ka san mene ne na gaya maka wannan wanda nake gaya maka mai macijin nan dan maliki an ce ya shigo cikin unguwan nan tamu zai tsira maciji wani gida to tsakani na ga Allah da Annabi ni da ki amarya tsakani da Allah ba ta yiwa a ce in bin ganda da maciji cikin gidana bai yiwa yanzu an ka shirya mu tattara ina mu je mu nemo gidan da zai hidda maciji kuma an ya gama kawai to mu je mu abin gannan to laha mu je ko yawwa ka ji magana ai ya aiki alhamdulillah mun gode ya gani da mutane alhamdulillah to masha Allah to kai namadi da bawon Allah nan mahadin shi kai ne sada ni ne sada yawa Allah sada Ali ko sada Ali mai miciji an saki ba dan maliki kware ku wani ake sada Ali to akwai matsala katuwa katuwa matsala ce ta da mu mun ji anan unguwan mu ai aka ce maka kana haida maciji ka zo aka haida maciji a unguwa ina haida su ne idan ma aka haida kware ku da kana ma wata magana naka to amarya ce da ni to yau tun da aka ɗora auren nan maciji ya hana ni zama lafiya Allah sai nan ma dai ba ni shawara ya ce mu zo akwai wani sada ali kware ku gani maliki sada mai maciji ba mai cire maciji kware ko wani kana maciji ne ko ka sa ko inda ka zo aikin gama gama shi din banza ko da sa muka ce amin yaƙin Allah da ai mala a taimaka mu mala a taimaka mu da Allah mala a taimaka mu mala da gida dake nan je na hidda bai macijin wallahi yanzu abin da za a yi bari ma ka gadin ka gadin sheda bai macijin kware ku kan buru uban nan kai bai mai gida kake turo nan namadi kaga maciji namadi maciji wai maciji kaga wallahi maciji kai alquran wannan maciji irin shi kusan irin shi ne ji adabe ni ai irin shi ne ni nau baki ma ne yawa irin shi ne sada adabe mai maciji wannan komi da komi irin nawa ne wanda ya addabe cikin gida ni kuma nau har duhu da rikida yake yi ba aikin gama gama tunda mu zo wurin dan sarki yawwa sada aikin gama ya gama aikin gama ya gama wannan raba gardama ne ai raba gardama ya zo to yanzu sada masha Allah mu je salati goma goma ga annabi tashi nahi sake hada ai kai tun tsarewar ka nake son doka a ka tsare sa na lahiya ba ka san ai gobe akwai bugun marki na gaya ma san rai na ba sala